mawaka don alamar sanki nema nake, kulawa nake, godiya nake da ke min komai, a so na san waraka. mawaka don alamar. Assalamu barkamu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Muna ƙara mika muku godiya ta yadda kuke kasancewa da mu a cikin wannan channel tamu mai albarka, wato ta Mawaka Hausa Studio. Wannan sabuwar waka ce ta Umar MB wanda ya saki, wato so cuta ne. Wannan waka hakika ta yi daɗi, wato wakar da akwai wani sirri ne a cikin wanda in kana sauraron ta suka ji kamar ka ta ƙari. Wannan wakar wato Umar MB ya samo ta sosai da sosai, kuma mutane suna alfahari da wannan waka. Ina mai farin cikin sake gaya muku, wato Hamisu Birka, shahararren mawaƙin nan na Kannywood wanda ya fice a waƙan Hausa, yana nan zai sake muku sabuwar waka wadda yake da suna da taken mata. Yana nan zai saka muku wannan waka 2023 insha Allah, ba da rabiya ba. Idan ya saki wannan waka, muna mai farin cikin gaya muku cewa ku ne na farko ne za ku fara sauraron ta. Kawai ku kasance da mu a kowane lokaci, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku comment idan kuna da wasu sharhi da kuke so ku sando muna. Haka ne kawai za mu iya gane cewa abubuwan da muke saka muku kuna jin daɗin su ko kuma ba kwa jin daɗin su. Kar ku ji komai, kawai ku muna comment, ku gaya mana kuna jin daɗin kuma waƙoƙi mu, ko ba ku jin daɗin waƙoƙi, saboda mu ta karkare mu dinga sambaɗo muku sababbin waƙoƙi na mawaƙan Hausa na Kannywood. Kawai ku kasance da mu a koda yaushe, kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alamar like, saboda ta haka ne kawai za mu iya samun dama mu dinga muku sababbin waƙoƙi na Hausa. Mun gode. Saboda mu ta karkare mu dinga sambaɗo muku sababbin waƙoƙi na mawaƙan Hausa na Kannywood. Kawai ku kasance da mu a koda yaushe, kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alamar like, saboda ta haka ne kawai za mu iya samun dama mu dinga muku sababbin waƙoƙi na Hausa. Mun gode. Saboda mu ta karkare mu dinga sambaɗo muku sababbin waƙoƙi na mawaƙan Hausa na Kannywood. Kawai ku kasance da mu a koda yaushe, kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alamar like, saboda ta haka ne kawai za mu iya samun dama mu dinga muku sababbin waƙoƙi na Hausa. Mun gode. Saboda mu ta karkare mu dinga sambaɗo muku sababbin waƙoƙi na mawaƙan Hausa na Kannywood. Kawai ku kasance da mu a koda yaushe, kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alamar like, saboda ta haka ne kawai za mu iya samun dama mu dinga muku sababbin waƙoƙi na Hausa. Mun gode. Saboda mu ta karkare mu dinga sambaɗo muku sababbin waƙoƙi na mawaƙan Hausa na Kannywood. Kawai ku kasance da mu a koda yaushe, kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alamar like, saboda ta haka ne kawai za mu iya samun dama mu dinga muku sababbin waƙoƙi na Hausa. Mun gode. Saboda mu ta karkare mu dinga sambaɗo muku sababbin waƙoƙi na mawaƙan Hausa na Kannywood. Kawai ku kasance da mu a koda yaushe, kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alamar like, saboda ta haka ne kawai za mu iya samun dama mu dinga muku sababbin waƙoƙi na Hausa. Mun gode. Saboda mu ta karkare mu dinga sambaɗo muku sababbin waƙoƙi na mawaƙan Hausa na Kannywood.